kauna ta kolwala tana tabbata ga Allah, sannan kauna mabi mata ga manzon Allah, sannan kaunar da ke biwa wannan wanda reshe ne na waccan shine kaunar yan uwanka mummune. Babu yanda za a yi ka fifita wani wanda ba mummune ba akan mummune dan uwanka wajen kaunarka, wajen taimakonka, wajen agajinka. Daga lokacin da ka ji kana fifita wanda ba mummune ba akan mummune, to ka tabbatar babu ragowar imani tattare da kai kenan. Dan ka'idar imani shine ka so dan uwanka mummune ko da ya saba ma, ko da yana ma ba daidai ba, ko da ya taka ma ko ya zubar maka. Kalmar shahadar da yake furtawa daga bakinsa ita ce ta cece shi a wurinka, sai kake son shi don ita. Kaunar Allah da kaunar manzo Allah da yake sai kake son shi dan wannan, ko da kai yayi maka wani abin da yake ba daidai ba. Amma idan ka gina kaunarka akan cewa in mutum ya bani ina son shi, in ya hana ni ko bana son shi, wato ka zama dai hadisin Hausawa walbani walbaka. Ma'ana kai yanzu kana gina soyayya ne akan wanda ya baka kaso shi, wanda ya hana ka kuma ka ki shi, wanda ko ba wannan ce ka'ida ta addini ba. Kakan so mutum dan yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son addinin musulunci, yana son alqur'ani, yana son sunnar annabi. Kakan ki mutum dan yaki Allah, yaki manzon Allah, yaki alqur'ani, yaki sunnar annabi, yaki musulunci. To sai ka ki shi akan